Mama. Apa mama? Yanzu tafiya zaki? Me yasa kika zaba haka a cikin duk lokacin da muke da shi? Odisiya. Ku ne yara. Ku ne kuke da lokacin da za ku tsaya. Ku ce sai kun yi sai kun zaba abin da ya kamata ku yi. Ni na wuce wannan yanzu. Nayi in fahimtar da shi. Kin ga ya kiye fahimta. Dan Allah mama. Ki hakuri kar ki banna a wannan hali. Duk da dai bai kamata na ba ki hakuri ba dan. Na miki alƙawari duk inda nake kuma a duk inda naje kina cikin zuciyata ki yi hakuri dan Allah ki yi hakuri assalamu alaikum yawa yawa ka dawo to ka dawo a daidai dan tafiya zan yi Bilkisu yanzu kina ganin wannan abun shi yafi dacewa tsakanin mu shi ya dace mana dan nace zan yi wani abin da na tabbatar bai saba wa Allah ba kika dauki wannan decision din muje ta faki nan baka bukata in maka ganin haske a zamantakewa na da ni da kai ya kamata a ce ka gane abin da yake damun ka amma kaki ka dauki san zuciya ka sa a cikin zuciyarka wallahi in dai auren yarinyar nan zakai dai kuma ba zan zauna ba ki sani cewa zaki takura kanki ki takura ni da kursiya in har kika dauki wannan matakin za ta fi jin dadin ganin mu tare ta girma muna tare da ita har abin da Allah zai muje ta ba ina so ka gane wani abu guda daya ita rayuwar zamantakewa hanyar gamsar wanta guda biyu ce ya za a yi in zauna ido na ba zai iya kallon abin da zuciya na ba za ta dauka ba saboda mi Bilkisu kina ganin wannan ita ce matsayarki ita ce dan Allah ka matsa min umuci hujja ga hujja nan na gaya maka idan dai har zaka aure yarinyar nan ni kuma bazan zauna ba dan Allah ka matsa in tafi yanzu ko dan saboda ita ba za ki yi hakuri ba ai idan dai saboda ita ne duk inda naje kuma duk inda nake tana cikin zuciyata ka matsa min umuci mama Baba, yanzu wannan shine mafita a gare mu. Ki yi hakuri. Dan Allah ki yi hakuri. Dan Allah ka matsa min. Well, ba zan hana ki tafiya ba. Amma ki gane cewa wannan hanyar ba za ta bulle ba. Wallahi mai bullewa ce. Ki hakuri kudusiya ba zan munana mata zato ba na tabbatar idan ta huce za ta dawo daidai amma zancen aure sai dai mai fatan alheri idan ba abin da za a fasa sai dai mai fatan alheri